Allah da mala'iku ku zama shaida, na yi wa matata Hanan alƙawarin ba zan yi mata kishiya ba, ba zan taɓa ƙara aure ba, kuma koyo ba ta raye ba zan taɓa yin wani auren ba. Shekarar ka 5 da aure ba ka taɓa samun haihuwa ba. A rayuwarka za ka hayayyafa, amma wannan matar taka ba ita ce mahaifiyarsu ba. Ya Allah, ummana. Mana ina kika je? Idan baki na wallahi mutuwa zan yi. Wannan shi ake kira da auren kaddara.